ga ka manta da ka kai kudin auren ka gidanmu ko? To idan ka manta shi ma na zo in tuna maka. Saboda naga kai a masu rainin hankalin ma kai lambu. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dan girman Allah ne neman wata alfarma da farko duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon na dan girman Allah ya tayar da yin sharing domin wannan bidiyon ina so ya je kunnan duk wani wanda ya sana da alaka da alfa ko kuma ya sani ya san kuma abubuwan da suke faruwa a wannan social media. Da farko in ko kula ba na kula duk wani wanda zai zo ya ce zai kafe kyamara a kaina ya ci min mutunci ko kuma ya wulakanta ni ko kuma ya min sharri. Ba da wannan lokacin da ina sauraron mutum saboda ina da abin yi in ji da al'amuran masoyana ma ban ta yanzu tsaya ina kula wanda yake bina da sharri. So na ga abin yayi yawa ne, akwai abubuwan da na ci karo da su da dama an yi tagin ina wanda ban yi ne in yi magana ba. So amma na fuskanci akwai waɗanda ba su fahimci abin ba aka zo aka yi abin ta wata fuska wannan har suna kallon da mutunci, suna iya kira na a waya kuma su yi min DM ko su bin ta WhatsApp suna gaya min cewa abin da ne ban kyauta ba. So na san rashin fahimta ne da kuma makiya da suke zuwa su canja al'amarin zuwa wata fuska daban. So da farko zan fara yin magana akan wannan yarinyar mai suna Hasina da ta fito tana ta shirme tana kumfar baki cewa wai ni na yaudare ta, akwai kuɗin aure na akan ta, na zo ina soyayya da wata. So abin da ke so mutane su sani shine ita wannan yarinyar ni yanzu bana tare da ita. Tabbas dan soyayya mun yi soyayya da ita a baya, al'amarin magana aure ya shiga, na kai kuɗi gidansu. To da na fuskancewa ba za mu jiti da ita ba, na gani ko ba zan jura ba, na je na karɓi kuɗi na. Saboda haka ni da ita ba da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa ta soyayya ko kuma wani abu makamancin haka. Yanzu ma kawai ta gani tare da Alfa ne take amfani da wannan damar take zuwa social media tana kafe hotuna tana yin mangarin ta ga dama. Za ku ji tana wata magana wai duk musulmai ban je na bi su ba, na zo ina bin arniya, muna zuwa muna rungume a matsayin na musulmi a cikin watan Ramadan. Ko ba ma ita kadai ta faɗi wannan magana ba, akwai mutane da kallon su da yawa za ga mutum kamar mai hankali amma me ya zo ta wannan manganin yana shirman banza da wofi. To abin da ke so mutane su fahimta, ni musulmi ne kuma azumi ne a bakina, ko ba zan yi rantsuwa kan ƙarya ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa wannan bidiyon da mutane suke ta surutu a kansa wallahi ba a cikin watan Ramadan aka yi shi ba. Tsohon bidiyo ne da muka adda Alfa aka yi bidiyon a wayarta, ita ko bata sake shi ba yanzu sai da a cikin watan azumi. Dan Allah ma da ake ta wannan surutun, duk wanda bai ga bidiyon nan bai je cikin profile din Alfa ya duba zai ga bidiyon. Me ma aka yi a cikin bidiyon da ake zo ana ta wannan maganganun. Bidiyo ne muka yi muka hawwaka, ina tsaye tana bayana, a ƙarshen bidiyon waka ta ɗauki hannunta ta dafa ni ba a cikin bidiyon nan ba kalmar ba tsanai ba ɗaukar hannu ne na dafa Alfa ko na kama ta ba ko na riƙe wani sassa da jikinta da niyyar iskanci ko rashin tarbiya ba. Alhamdulillah iyayena sun ban tarbiya yadda ya kamata kuma na san me yake, ni ba mahaukaci bane ba. Saboda haka dan Alfa ta ɗauki hannu ta dafa ni ba wai ina nufin cewa hakan daidai bane ba, na yadda kuskure ne kuma dan adam ajizi ne, ba wanda baya laifi. Amma in za a yi min adalci, mutane nawa ne a social media nan suke zuwa cikin abin rashin mutunci da rashin tarbiyya da rashin da'a, su ba a musu magana ba sai ni da ban taba ta ba, ban ce komai ba, kawai dan muna soyayya ta dauki hannu ta dafa ni za a zo a ta kafe ni sai ka ce an kama ina zina. Kowane mahaukaci ga mutum kamar mai hankali ya zo ya kafe kyamara ya ta surutun banza da wofi. So amma ba laifin ku bane ba, daman ita dauka haka take. Duk wanda aka ce yau kai ne to sai ka samu mutane da suke binka da sharri, ka da mutunci, sai sun zo sun ɗauki abin ka kera allura a zuwa kera maka garma domin mutane suke ganin ka da mutunci a sassa da ganin ka da mutunci a ringa tanan baka da tarbiyya. So na san dai sharri ne na makiya, dan girman Allah ku ci gaba da yi. Na san daman dole dukkan wata nasara ta tare da kalubale. Duk wanda ya niyyar ya kafe hoto na ko wani bidiyo da nayi ya canza masa alƙibla ya mun shar domin ya bata mun suna a social media, dan girman Allah kai ya fasa. Magadanin da shi waye zai yi nasara. Sai kuma mas'ala ta uku wata da ban so in yi magana akai ba, sakamakon wanda ya zo yi maganar bai kai matsayin da tsaya bata lokacin ana tsana kula shi ba. So duk wanda ya kalli bidiyon sa ya riga ya san matsayin wane ne shi. So abin da yasa zan magana akai shine saboda akwai waɗanda suke da karancin fahimta irin sa, ba su tsaya iya zagi na a comment section ba, har sa iya su dauki namba na su kalubalance ni ko kuma su ce ban kyauta ba ko kuma abin da ne kuskure ne. To ina so in bayani akai shine abin da ake magana akai shine saboda Alfa ta tambaye ta ce in gaya mata dalilan da yasa nace ina son ta, a cikin dalilan sai nace tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili na anan shine saboda Alfa tana iya ta ga an yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasida ta saka hijabi ta zo ta hau kasida tana jin daɗi tana bin abin da aka yi,
alfa tana iya kokari ta haddace wasu ayoyi daga cikin ayoyin alqur'ani mai girma. Hakan ne la'akari da shi nace to tabbas gaskiya alfa musulunci yana burge ta kuma tana son manzon Allah. Inda a ce ba ta son shi ba da so a yi magana sa ba, kusa da inda aka yi manzon Allah ma ko abin da ya shafi Qur'ani ba za ta yi wajen ba. Idan muka comparing da wata kirista da aka yi last 4 years ago mai suna Deborah wacce aka kashe ta a Sokoto saboda ta kiyayyata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar manzon Allah aka yi a group kawai saboda ba ta son ta ji an magana sama ta yi mention din magana ta zagi annabi, nan aka zo aka kashe ta a gaban idan ku a social media kun gani kuma kun san ya faru. So amma na faɗi wannan maganar kawai sai zo na wani kumfar baki waye bai kamata kirista kafira arniya a zo ana ƙasa da manzon Allah ba dan ina son ta ne, ina mata soyayya san zuciya da kwaɗayi na zo na ce tana son annabi. Sai ya zo kuma sai isa sai zai tambayi malamin sa ya gaya masa su waye suka fara sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna Aminullah. To maybe bai da malamin ne bai zai tambayi malamin nasu sai zo kafe comment ina yake ƙara gumi yana wani shirme wai yana ja ce wai inyamurai sun sa wa annabi suna Aminu, wai inyamurai. Haka ne nuna wace baka da malamin, da ka da malamin zuwa zaka tambaye shi ya gaya maka. To idan baka sani kafirai su ne suka rada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna Aminullah sakamakon gaskiyarsa da riƙon amanarsa. Ya zauna da su cikin aminci ya rike musu amana. Hakan ne yasa ba za ka taba iya lissafa adadin miliyoyin dubunnan kafiran da suka yi imani sakamakon kyawun ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi ba wanda ke so gane manzon Allah, shi ba kamar irin kowa bane ba. Mutum ne wannan ko baka furta kalmar shahada kai imani da abin da ya zo da shi ba, zaka ji kana son saboda mutum ne mai mu'amala mai kyau, to zaka iya son sa ko da a ce baka yi imani ba. Hasali tunda har ya fara burge ka da kyawun ɗabi'unsa ana maka sa ran zaka iya yin imani wata ran. To tunda sa mata rai ake an fuskanci abin yana ra'ayinta me ya kamata a yi, sai a ƙarfafa mata gwiwa ba a sare mata gwiwa ba. Ina so gane cewa ita fa shari'a ta Allah ce. Wallahi Allah idan Allah bai shirye da bayansa ba yadda zaka shirye da shi, shari'a ta Allah ce. Idan Allah bai shirye da ta ba ta yin imani ba, amma ta zo tana abu maimakon a ƙarfafa mata gwiwa, wai sai ni da nake ƙarfafa mata gwiwa ina cewa ta burge, haka ya ta san annabin mu kyautata mata mu nuna mata ɗabi'a mai kyau, muna cewa annabin ma haka ya rayu da su cikin aminci bai kyamace su ba. So amma wani wawa ya zana kiran wani a kore ta munafuka addini ce tun da bata imani da manzon Allah ba ta san sa. To da kai haka din karfafa mata gwiwa kai ko kuma sare mata gwiwa kai akan abin da take yi. To ban tsaya na dogon surutu akan sa saboda kowa ya ji maganar sa ya san wane ne shi, saboda wasu ba su fahimce ni bane shi yasa na zo ne wannan maganar. Ba na yi magana bane dan wani ma ya fahimce ni, wanda suke da fahimta za su fahimta saboda na fuskanci a TikTok 80% wasu ba su da fahimta, kawai da ɗan abu ya rimi a sha kiɗa ne. Yau idan ka zo ka zagiwa ne za zo kuma section su ce haka ne su taya ka zage shi, gobe idan ka zo kai bai za su taya kai ban su ce haka yake. Ba su da kibula, ba su da tunanin kansu da kaske abu, yawanci su jahilai ne. Saboda haka ba na damuwa da duk wani wanda yake zuwa ke zagi na ko ya kafe kyamara ya zage ni. Nasara haka take, ba a taɓa yin nasara sai da masara da makiya da wani su ɓata maka suna su sa a daina ganin mutuncinka. To saboda haka makiyana ko ci gaba da zagi na, ina jin daɗi haka, wanda ya ne zagi na fasa wallahi ban yafe masa ba, ya ci gaba da zagi na san ransa ya gani da ni da shi wane ne a sama. Tun da har na san akan wannan matsalar ban taɓa cin mutuncin kowa ba, ban shiga haƙƙin kowa ba. Tsakanina da alfa ne, idan ma laifi ne tsakanina da ubangiji na yi, to ban da haƙƙin kowa don wani ya zage ni ko a jikina. Ku ci gaba da zagin na. Masoyana kuma wanda suke fatan alkhairi suka fahimce ni, suka san tarbiyyar da aka bani, nagode. Allah saka muku da alkhairi, Allah ya bar mu tare, nagode. A sha ruwa lafiya.